فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون والذين كفروا بآياتنا واستكبروا عنها أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو كذب بآياته أولئك ينالهم نصيبهم من الكتاب حتى إذا جاءتهم رسلنا يتوفونهم قالوا أين ما كنتم تدعون من دون الله قالوا ضلوا عنا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين قال ادخلوا في قد خلت من قبلكم من الجن والإنس في النار كلما دخلت أمة لعنت أختها حتى إذا اداركوا فيها جميعا قالت أخراهم لأولاهم ربنا هؤلاء أضلونا فآتهم عذابا ضعفا من النار قال لكل ضعف ولكن لا تعلمون وقالت أولاهم لأخراهم فما كان لكم علينا من فضل فذوقوا العذاب بما كنتم تكسبون إن الذين كذبوا بآياتنا واستكبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك نجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحت
فيهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. Bisa kata-kata لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعنا من الرياء. يا أيها المسلمين maza da mata mazauna wa garin uwa kurja ta da ko an gulbi muna bai da kanmu gaisuwa ta musulunci ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai kuma wanda shi ya halitta ɗan adam kuma da ya halitta ɗan adam ya ce ya kasa ya gida ne da yi wannan fasan wajen wata manuwa sai ya zaɓi inda ya yi maka da shi ne ya san da gamawa ta gama ya halicce ka ya turo maka littafi ya turo maka manzo ya karantar da kai in ka ce manzo ya wuce malamai da suna ta kiyaye suna ta kokari don su karantar da kai da ya halicce shi na adam sai ya nuna mice da ya yi a cikin kotu ta gaba ta ce ba a wannan والذي خلقكم فهو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن والله ما تعملون بصير. هو الذي خلقكم يهلكم dan kowa ma ya sani babu wani wanda ya yi halitta wanda ya yi kasa wanda ya kai da wani shi ne da halitta. Ka sani ko ka sani idan aka yi mai da baya an yi lokacin da abin da ya wuce shekara ɗari da duk wanda ke rayuwa na ba yana. Allah ta'ala الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. شيء الذي سواها كتحكيم يا يوم كان كتحكيم. وأنت حتى كما أقول لسه هذا ما مثل جيني توكا هشي فاتا غاي أكلوا farko jijiyoyi su ne aka haɗa da waɗansu da ba a tsara ba ta gama ɗan adam
to don ka san wanda ya haɗa ka ka zama ɗan adam kake yi ci a gaya ma ai ka wani lokaci ya zo maka wanda kai ba ma san ni kuma ma bari ma a ci ba ne. To wannan ɗan adam tun da shi ne tun da ya halice ku ne ya je ko abin da kowa ya ga dama ya ɗauka in ya ga ya dace ya ɗauka. Da kaga can ya yi ka babu kai yanzu ya yi ka akwai ka kuma aka tuna maka bayan ka da shekaru a zuwa an yi wasu mutu kai ka kai kai ke taka rawa yau ke ke taka rawa yau kuma da shekara da ko da wanda ke rayuwa yanzu yana raye ba ya yi da koyi shi da wannan kubomin wannan kubomin kafin da mun kubomin wallahi ba ta abin da ba ce kenan duka filaye suna Allah daga ciki akwai mumini daga ciki akwai tarihi idan ka ga suna da kamar suna da ɗabi'a shi ne yake sai dai yadda gidan ke tsaka kai misali zama abin da ya haɗa wa a nan tarihi ta aure musulmi na aure to sai dai kowa ya dace ya zo ya yi yadda ya ga dama ko kokari musulmi wanda aka turo ko littafi da manzo ya kamata a ce ka yi koyi da abin da manzon ka yi na auren da duk waɗanda ya auren ko kuma gaban shi aka auren bai yi mutu wanda ya zo ka cinye shi a ana a gyara ya. Idan duk da abin da kahin na yi mummuni na yi kai yadda za ka Allah ya baka na za Allah ba mu na da ayyukan da muke yi. Ya Allah ka sa ma wanda aure albarka da duk sauran auren musulmi ya Allah. Allah duk abin da zai zama matsala a cikin wani aure Allah kai magani. Allah duk wanda lokaci da ake na wayo ya Allah. Kusan jarraba mu da shakki ya Allah muna neman zobo wata jarrabawa da wuce ya Allah. Ya Allah wata jarrabawa mun sani wata sirri daga cikin bayan ka suka yi aika ka jarrabe ya Allah ka jarrabe mu da imani. Abin da ya kawo ma'anar shi ne magana ce ta aure wanda kuma shi abin da ya shafi abin ne wanda ya kamata a ce mu yi aiki da abubuwan da ta gabaci mu suka gabata suka yi aiki. Kaga a lokacin da ake ganiyar tabbatar da wahayi da siga iri mala'ikan da ke zuwa ya karantar da annabi ko ya sauka mashi da wahayi ke zuwa shi. Shi ne a wata rana ana zaune a cikin majalisar Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. In ji kuma radiyallahu anhu. Ala ya ce bainama na hada julus inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam wata rana muna zaune. Ba a majalisa ce ta hira ba, ba a majalisa ce wata muke aiki ba, majalisa ce wanda ake karantar da addini kuma shi ne ya kawo ma'ana. Sanadiyyar aure, kaga sai Allah ya kaddara a gaba a lokacin lafiyar da juna menene ya kamata a ce mu kiyaye mu sani abin da addini ya karantar da mu. Shi ne yake za ka yi wa wata rana canza wani mutum ana ayyana masa sai wani mutum kawai ya tashi ya gudu mu. Kada ka yi wannan mutumin ka san ya kai da mutum. Ga wajen gashi, ga wani ga wani shi ma ta mutu ce da shi ya yi wata da ya yi bari ko a ce wani baban balarar da ke wanda ya yi takarar ta kan daga ƙauyen. Kuma duk abin da ya ba su mamaki kawai da zuwa ina ake cewa ina ake tsara sai ne ka shi kan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zauna. To shi ta aika wajen da mu ma Allah ya kaddara muka zo nan wurin mun zo ne dan ni dan tunatar da juna da sanar da juna ayyuka na addini waɗanda manzo ya zo ya karantar ya ce akwai malamai magadan za su ci gaba bayan sa akwai waɗanda suka kama mashi wanda aiki ba aiki ko ga shi ana yanki. Allah shi ba mu ikon aiki da abubuwan da za mu yi da masu malama.
shi da ci gaba a jinsu da ya ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shi ma ya sani da ya zo biye ne so ya ce ya sanar da abokan annabi waɗannan sahabbai waɗanda suka bar dukiyarsu suka bar gidajen da abokan su da suka karbe su suka kashe dukiyarsu suka mai da uwa ɗaya uba ɗaya saboda imani da Allah da imani da manzon Allah. Karkar da mu da ku zo ne kokari wani irin aikin da suka yi. Sai ya ce mashi a karkashin yanar Islam, ba da labarin wanda ya ba hukunci. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم قال من كرايه shi abu da ke musulunci kowa ma ya kai tun wancan lokaci da mala'ika jibril da ya zo dan ya sani dan ya ƙara sarrafa da waɗanda suka kasance abokan aiki da manzo da kuma har karantar wata ƙaro gare mu har ga yanzu ana yi shi da al-islam an shahada an la ilaha illallah musulunci ka canza da ba wa abu bauta sai Allah wanda ya samar da kai ba a san ka ne ka ba wanda ya halice ka yake ba ka abin da kake rayuwa wanda ya halice ka kuma shi ne zai kashe ka wanda ya halice ka shi ya san ko dan ya halice ka kuma ya gaya ma dan bauta wannan Muhammadu Rasulullah kuma shi annabi sallallahu alaihi wa sallam shaidawa ta tabbatar da ba inda za ka ɗaukira addini ka yi dole sai karantarwa da shi da karanta sai wa ga al'umma na ƙarshen zamani an yi annabawa da yawa a wata rana da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya bi iske sahabbai suna kan sallawa masa kan Musa manzo Musa da manzo Allah ya ji ce masa kan wallahi inda Musa ya dawo a cikin shi zai bi dan shi ne daga shi ne bayan tsaye dubara kwanan da misalin shiya in ba ya saurin biya in ba ya zurara a hankali in ba ya yi kudi kudin da ya shago ne sha'ara shi wata kiwa tsohina sai da tsaye da sallah ka duba mala'ika ne ke tambaya annabi abin da ya zo ya sanar da annabi na wahayi amma dan ya ƙara karantar da al'ummar shi wanda ke tare da shi kuma karantarwa haka zo gare mu a wannan lokaci bayan sallah sai mu sai to wato ke zakka da kuma sai ka ba da zakka ga wanda Allah ya hore ma wata tsawon Ramadan kuma in azumi ya zo kana lafiya kuma sai ka yi kuma sai ka ziyarci ɗaki na aikin hajji ne ɗaki na Allah ba ɗaki ake yauta ma ba a umarni ne ya zo daga wanda ya ce a bauta ma ɗakin shi ya sa ka an shi ka daidaita mai zuwa wurin aikin hajji ka daidaita shi kamar da mai zuwa shi yana bauta ma ko gunki ko wani abu ko kuma kamar waɗanda mahaukata masu bauta ma shani a shi wannan umarni ne aka kamar yadda umarnin nan ne aka ba shi ɗani wanda da ya fiye shi yasa Allah ya ɗebe mai albarka ya ce wannan ga wanda ya samu iko gare shi ai ka gani shi ma sai ka samu iko gure yanzu abin da ya koma ya iya tsarin cewa a ran kaga kana haka in kana son ka je aikin hajji hankali ka kwanci wala sai ka aje miliyan 4 da rabi to ina lahiya ka ga sai imani na gaskiyar gaskiya wanda ya wurga da shi dan ya so ce ba ka da gida ha akwai aya da Allah ya ce za ta bude kan baka da gida amma wakon baka je aikin hajji ba ya hore maka ba kaga sai ya tambaye ka ne sa baka ce sai shi mala'ika ne ya ce kawai gaskiya sahabban da ke tare da annabi sai suka yi mamaki ya sa ai bako ya zo ya tambaya kuma ya gaskata alhali ko irin tambaya ce kamar wanda bai sani ne wani a sanar da shi
ala sai ce aka gani an da imani to ka ba da labari akan imani shi ne muke son dama ya wasa abin za mu karatu a kai imani sai ce an turbi na billahi don imani da Allah ba a ganin shi gani wanda da isa ya tashi ba ko gani na iya ganin shi a rama لا تدركه الأبصار شيء yake وهو يدرك الأبصار shi gani وهو اللطيف الخبير shi gani wanda da isa ya tashi in an ba da wanda don an haɗa haka wani sai ya ji mun ko wani abu ne a'a an yi abu ne wanda inda ka aje hankalinka sai a nuna maka me yasa ce gani ba ya gani shi kaga a lokacin da manzo Musa ya so ya gashi me ya faru dan kasana ne na haske da ke tare da shi ya bushiro diya na gargaji wani ƙarfar binci to sai ka auna kai haske ya illanta binci wani kai ɗan adam to wani a baka ɗan ƙaramin misali mai ganewa ya gane ka san shi ya wuce ka ce kana son ka gashi na jibiyan duniya ba ana kushufin rana ba a rana me yasa masu kushufin rana ke cewa inda ya kasance wajen ku za a kushufin rana kowa ya yi kokari ya nemi gilashi na musamman don sanda rana ke buɗewa in ka buɗe ido za ka ɓata ma ido da makamtar da kai to hasken rana ke na bari shi hasken ji yanzu misali idan aka sami hitila da ta zillin kawo ga haske aka kawo ka ita kana gani ana ba ta gani to shi ne shi yasa ganin ɗan adam nan da gidan duniya ne ke ba a hore mashi ba ka san shi ko gani da shi da gani suna da iyaka ga kowa an iyakance maka abin da kake iya gani kawai sannan kuma kwata shi an iyakance maka abin da kake iya ji yanzu nan wurin tattare da mu da kuke gani a zo a zanna kuna gani kamar ku kaɗai ne akwai ƴan uwanku masu imani aljanu inda ake karantarwa irin wanda sun yi ko yawa kuma suna zuwa su yi ɗini ba ka san abin da kai ba ka ji ba uwa uba mala'iku ka taɓa shi kuma mala'ika a rama to kaga an iyakance maka iya abin da za ka iya ji wannan jin ba za ka iya ji shi ba don ba a kada ka ji shi ba shi ne to mala'ikati da mala'ikun da ba ku gani wanda ya halitta da haske duk duniya babu abin da ya yi haske gudu idan aka halba haske cikin dakika ɗaya in za ya cin kilo 300 to sai ya zagaye duniyar waje da su bakwai wadda duniyar da take cikin dakika ɗaya shi ne in ka halba cikin dakika ɗaya zai kai maka wajen wanda kuke kallo yake haska ko da dare to shi ko mala'ika ai kaga hasken da ɗan adam ne yake da wannan sauran da wani hasken da Allah ya yi kada ga abin da zai faruwa kafin ka ce fago cikin minti ɗaya mala'ika jibril daga sararin samaniya sammai wa har ya zo wajen annabi kaga shi ya yi saurin da ka sani sauri da imani kaɗai za ka yi da wannan sai ka huta ka zanna lafiya wata tabihi ga littattafa da ya aiko tun daga na Dawud da Injila da Taura da marhin nasu shi ne alƙur'ani shi ne yanzu wani wanda yake rayuwa yanzu in yana son ya game da ubangiji da ba a ganin shi gani da ba a ganin shi da gidan duniya to sai ya ɗauki shi ya aiki da shi ya ce wani sulhi kai imani da manzannin shi ai ka ga manzannin ɗaya bayan ɗaya ya zano su amma na ƙarshe dole in kana son ka samu zamkatar gobe alƙiyama sai ka yi imani da shi wani ya mai atar kuma ka yi imani da ranar ƙarshe wadda ka yi aiki na ƙwarai wadda in an ɗauki alƙawari za a saka maka to sai ka ga an cika maka da wannan alƙawari
kai imani da ranar ƙarshe wanda in kai aika an ɗauki alƙawarin kai ma sai an aikace ka kai imani idan ya kamata ka zaɓa makanka abin da ka zaɓa makanka wato domin ya kadara aiki wa shan kuma a yi imani da kadara ta alƙarin ce ko shan shi ne ya kamata a ci kowannen mana ya ɗauka ya yi imani a rama hadisun ba ya ƙaruwa mu don lokaci za mu jan lokaci kenan ina da ya kamata a gare mu mazauna wanda unguwa da Allah ya kaddara aka zauna a tunatar da mu sako na ubangiji da sako wanda ya turo manzo ya zo ya karanta shi ne sai ya ce a rama da dai sun kasance kamar menene a rama لولا كانت قرية آمنت فنفعها إيمانها إلا قوم يونس أولا lokaci لما آمنوا كشفنا عنهم عذاب الخزي في الحياة الدنيا me suka samu da tukunci ta duniya ومتعناهم إلى kadai inda kai wata fasara sai ka ce babu wata alƙarya ko kuma babu wani gari ko babu wata unguwa ko babu wani gida ko babu wani mutum ne wanda ya yi imani shi ya amfane shi ne na alƙarya ta Yunus shi ne Allah ya ce babu wani gari ko wata ƙasa ko wata jiha ko wata alƙarya wadda ta yi imanin ta wani amfani da ci illa kawai yi sau sai mutane ne shi ya sa kuma yan nan unguwar maraɗawa ne sunan garin maraɗi aka tsago garin maraɗi daga sunan wata unguwa a ɗan mulki ko haka da ɗan mulki da wa'azi ya zo kuma kun ji safa Allah kuma kun ji karantarwa masu idan yanzu dabara ta rage da shiga rijiya kaga Allah ya ce babu wata alƙarya wadda ta yi imanin ta ya amfani ta ya ce wallahi sai mutane Yunus kamar ka ce Allah wani lokaci imani ya amfani su lamma amon lokacin da suka yi imani wani shi ne aka musu sai ce ka shafa na hannun wani azab fizi sai muka yi masu azaba ta kunyata kenan duk wata wahala da muke ta gani muna ta wayo babban matsalar da muka yi mun makarmu ana maka karatu ba mun yi imani ba dauka ne aiki da shi kenan in muna son mu ga ubangiji ne aiki da cikawa ne da cika alƙawari dan Allah ba dauka ne imani da sura mai shi bai saba alƙawari shi ne Allah ya ce fil hayati dunya sai muka yaye masa azaba ta kunyata a cikin rayuwar duniya wa mata'ana mu kuma ka ce da tsarin da kullu da alif da jidani kun ga da jidani sai an yi imani masa da matan ya kamata a sa abin da ake yi addinin ga wanda aka halice mu da shi ne wanda ni ta ɗaya mu samu yadda muke so shi ne ta ɗaya zami mu samu natsuwa ga rayuwa shi ne ta ɗaya zami mu samu yadda muke so na biyan bukata daga wurin ubangiji don babu wani wanda ke iya bukata a baki ba shi ne sai ce ga kada masu da ubangijin ka so mene ne ma za a yi ma ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا سيأتي ماشي منين أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين shi ne sai ce kadari da ya ce muku ya halitta ku famin ku mumin wa muku kafin ku mumin sai ce kaga da ya so da ya ga dama in ba da ke tsari ne ya tsara ba aka yi ma uban wani aka yi ma uban kamar a ce maka dan kanin labarai sai da aka tura shi gida aljanna ya gano daɗi ya gano rarrasu ya gano abin da na rayuwa to dama an tsara sai an zo na an yi aiki sannan a koma an shi ne da suke jayayya musa ke ce mace ce ta adam izin gwanin da kace ta ce na bace kai da ta yi jayayya da dama a dama da abin da ubangiji
ya riga ya shi haka da ne da rama to shi ne sai ya kaddare wanda shi dan makiyin mu makiyin ka makiyin kowa makiyin ubangiji